ya nuna ma wannan wanda suka sai da suke wallahi sai da na san kana ba da hakuri kana ji ko yanzu duka abin da ke na kudu ki suna le bureau de vote wannan aka turo muna kudu ki abin ga insu kudu ki listin su yanzu sun ce ko musu ko musu ba za su take TV da bindigogi da komai sai inda muka zo kuma tana ji hankalin mai gari ko an so ko ba so ba ta caji ba su to suka kafa ba na su kuma su ma suka ce ba su to suka ce to wallahi tallahi na su da sai kenan yanzu abin da kenan mu reclame zani ko mu tai shi wajen wannan abu ganin biro ne na rantsi da Allah sun ce da abin da za su yi kawai cikin TV ne da ai mu da mun ce musu na mun ja wannan abu kana muka ce kan musu karama dan da sai dumu a musu ne rukuni kuma akwai da ganin mun zuna dan dogon guda shi ma da arham da koyi yana kana da ko yanzu a ayyun mai to ni ma yanzu wajen ne to kana ji ko magana da kenan ku dauki sunaye amma billahi la ilaha illa duka cikewa ne tsari na race haka Allah ina kanku yanzu komsa gobe in mun zo gaban kowa za mu jan kowa mu tayi shi gaban president DC mu ga mushi billahi la ilaha illa ce bai cike ne kai kuma wannan yaji mu da daji ya mun barazana kenan sai da ci muku daji da bindigai sai da kan burwaci taramu ne ci taramu ne yanzu kai dai ce shirke akwai taimon yan kwanda ya bi ku da bindiga ko na rantsi haka Allah akwai taimon yan parce que abin ka san turnir din da ya dauka société civile déjà hanniya mai tana don ga labarin to shikenan on est en train d'envoyer du renfort kenan il faut t'assurer ki haka nan ta faru wallahi tallahi ta faru wallahi tallahi ya hudo muku bindiga ko na rantsi haka Allah to c'est bon ça marche kenan ku yanzu bubu na bai aucun choix kurin kallon dole kawai kallon su ne zani dole sai ne na samu tunda yanzu wanda ke can tare da ku yana da armikin har yanzu shi yanzu gudan ya ta yi yanzu aka yi rifo zan mutu yanzu ma ne muka zo gudan ya ta kuma ta yi da ayi saura to d'accord ok ça marche ok bien sûr